Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akwai mutane da suka yi tambaya, za mu ba su amsoshin nasu insha Allah. Ku yi abu ne, in kuka danna haka kuna gani sabo ne, sai ku danna shi ya zamanto abu ne zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi, kuma kowane bidiyo sai ku daga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai komantar inda aka rubuta, sai ku yi komantar ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Na farko akwai Hajiya Zahra Malam Ali Bukar, ta yi tambaya, ta ce suratul kahf ranar juma'a ake karanta, mutum yana iya karanta shi daga magriba zuwa ƙarfe 12. Kenan niyanta juma'a bai shigo ran alhamishi da dare, inda magriba ya yi a musulunce. Gaskiya ranar juma'a ya shiga daga magriba zuwa magriba ne, rana guda a musulunce, koko daga asuba zuwa asuba ne. Amma yanzu a zamanin yanzu da wajen nasaru da wajen mutane da yawa daga 12 ne rana yake, daga musulunci tun magriba rana tana shiga, babu matsalan komi. Kenan mutum yana iya karanta suratul kahf daga magriba zuwa ƙarfe 12. Kuma gaskiya ba wani darura bane da rana ko tsakan rana ko ƙarshen rana, an yi son a karanta shi ranar juma'a. Kenan a koda yaushe kuma ka karanta shi ba ranar juma'a ba ma akwai lada, amma ladan su daban ne. Kuma tambaya na biyu, akwai Musa Baba Moyori ya yi tambaya akan menene kafara, mutum ya rantse menene zai yi. To shi kafara rantsuwan ma guda 3 ne ko guda 4 za a ce rantsuwa. Guda 2 akwai kafara a kansu, guda 2 babu kafara. Guda farko wanda in mutum ya rantse zai yi kafara, kamar ya ce zan aikata kaza gobe, sai ya fasa bai aikata ba, kenan anan kafara ta hau mashi. Koko ya ce zan aikata wani abu, bai aikata ba ya bari, kenan shi ma kafara ta hau shi. Amma na 3 da ba a yin kafara rantsuwa, mutum bakin shi ya saba ko da yaushe wallahi ta Qur'ani dan saboda Allah, kenan wannan gaskiya makruhu ne. Yawancin wajen malamai suka ce mutum kar ya saba da yawan rantsuwa haka, amma babu kafara. Kuma rantsuwa gumus ake cewa shi, kamar mutum ya tabbata abu ƙarya ne, kawai ya rantse akan ƙarya, ya ce wannan abin kaza ne kuma ya tabbata ƙarya ne, wannan haramun ne mutum ya yi shi. Amma babu kafara a kan shi, sai dai ya nemi yawan gafara da yawan istighfar daga wajen Allah. Da Qur'ani kuma yana cewa la yu'akhizukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman wa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tudhimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah faman lam yajid fa siyamu 3 ayyam zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wafazu aymanakum. Kenan Qur'ani yana cewa rantsuwa, ya ce Allah ba zai kama kuma kuna yawan rantsuwa haka bakin ku ya saba abin da ba ku yi niyya ba, amma Allah yana kama ku akan rantsuwa da kuka yi niyya. Kamar ka ce za ka aikata kaza sai ka bari baka aikata ba, ko ka ce ban na aikata kaza kuma sai ka aikata shi, kan wannan kafaran nan guda 2 ya hau muku. Kuma menene kafara yake? Sai ka ba masakin guda 10 abincin na mutum 10 kowanne daban-daban. Kenan abincin mutum guda nawa ne za ka diba, garin 300 ne ko jika 2 ne, kenan sai ka ba da jika 15 ko jika 20 ka raba musu tsakanin su 10, ko ka raba musu riguna guda 10 na mutum 10, ko tahriru raqaba. In ya zamanto kana da bawa ko baiwa, sai ka yi gantar da shi, ka bar shi samu yancin shi. To wannan ku wuya a zamanin nan ya zamanto akwai shi. In waɗannan guda 3 nan an baka zaɓi, kowanne kana iya kai, in baka same su ba sai ka yi azumi na kwana 3. Kenan wannan shine kafara ta rantsuwan ku. Yace nan da ku rantsuwa, yace Allah ya ce ku kiyaye rantsuwan ku yi kafaran da Allah ya faɗi. Kuma akwai Arifa Tsomo da shi da abokan shi suka yi garrama. Wani mutum ne ya yi sallah yana bin limami, a ƙarshe ya zo tahiyya tukun nan, sai
iska ya fito mushi kafin ya sallame ma ƙara tsaye ma yaya ne sallan shi yake a sallah babu alwala nan ya karya in dai ka fara da sallah ta kabiratul ihram har kafin ta yi in dai baka yi sallama ba alwala ya karya kuma ba ko da yaushe ba ne irin wannan iska koko in ka ji ƙara zai karya maka alwala. Annabi Muhammadu yana cewa mutum sai ya ji ƙara koko ya ji wari tukwan nan alwallan shi zai karya in dai ba a cikin yakin amma ka yakana ka tabbata sautu ya fita daga wajenka a wani motsi bane ya tsakanin wanka guda biyu a'a kawai ka ji ƙara ne ko ka ji wari da kai kowa ya bai ji ban kai ka ji tabbata yana alwallanka ya ƙare in kamun ka sallame ne in ka ji wannan wari ko ka ji wannan ƙaran kenan babu alwala. Amma in ya zama mutum kullum abun ne ta shi yake kullum yana aikata shi kamar wanda ya yi waya ya rike fitsari kullum sai ka gaji yake alwallan shi ya karya shi ma haka ne yana harakan wari ka ji ko in kana da shakku kullum bai haka kawai ka bar shi ka ci gaba da ayyukan ka nemi tsari da Allah wannan harakan shaitani ne kenan babu alwallan kan da zai karya. So wannan na bada amsa a Hausa kuma zan bada shi a barbarci a rifa zomo koron mariya tana koron mariya kamla ta yaro isina salam zidon nan dumburzun ala kilo kina ya fangeno koko ƙara fangeno an ga wallo namji ya ta yaro salam mu miya sabi ya sala ya turo da salamu aro ya dimi assalamu alaikum burara gudun miya gaskiya wallo nan ba amma ku kawo koro wallo namji ya di kamdi ƙara fanji tusa sirina yaro koko kina fanja gaskiya ali wallon zuna ara fanzin ya indiya ne ga koko ƙara da fanji kina fanzin ya wallon zuna koko kina fanji ƙara fanzin ya wallon zuna magana kenan ali nan garuro ga salama tijiro ta yayyar mu nan gar salamu mi ara fangen mu wallon ba amma kam di kullum ali tabi an zu sabiya ya ta shuwar zuna wari bai sabiya ya tsoro shauyan kara ali ya yi masa jawabu fu zuba salan zume shi a rike da shaɗan ne kawai tsari ma zo ala ne kullum ala tsoro ala ta yawa ala a su kawo kamar kam sabi a collo roji wa rata mazan tin sun collo suna fanji tsoro salan ya su lile shi sali wallo juru ne anin ga kida shaɗan ke tsari ma zo kam di ala ya kenan wallon zu namdan ne kenan a wallo na namji tabbata ya kara da fannin ma koko a fannin ma kina fannin ma ari wallo namji wasu